chief of the Gomba community, Accra, Abdul Kadir Tahir, was born on 14th June 1936 in Tudu, Accra. Chief Abdul Kadir Tahir had his basic education at Malam Basha Islamic School and later on studied at Alhaji Alhassan Nasiruddin in Kumasi in the Ashanti region of Ghana. Chief is known as the right-hand man of the chief imam. He is the helper and advisor of the chief imam. They are always seen together as the world can witness. Sheikh has traveled the world over to broker peace among feuding factions of various magnitude. He has attended many conferences and seminars in America and Europe regarding peace and tranquility. Komi ku yi saboda Allah. Allah zai saka muku. Akwai wuya amma Allah zai saka muku. Lokacin da Allah zai saka muku sai mutane ya wadanga suka kai inda suka kai inda. Amma in ku na yi saboda mutane ne su yaba ina ba za a samu yanda ake so ba. Mutun yayi abu ka gane ai ya san wannan abin ba. Watakila shi hankali shi ma bai je kan irin abubuwan da yayi ba. She aka kamar yanda kuka ce ka bashi awardin ga wato a kunna lejin abubuwan da yake yi kenan she yasa na baya she su kuma su koyi Sukra Concepts and board members of the Ghana Muslim Achievers Award confer on you a lifetime achievement award Shaributu category for your leadership role in steering development through our chiefs in Zongo. Once again, congratulations, Abdul Kadir Tahir, Sarkin Dagumba, Accra. Assalamu alaikum